turka shi da sanyi safiyan nan ne gwamnati ta tattara wanda ya kashe wannan fitacciyar yarinyar na wacce aka fi da ummita inda ya mata kisan gilla. Gwamnati ta tattara inasa ta fitar da shi zuwa wata ƙasar sakamakon abin da ya faru ga mutane baki ɗaya. To fa gwamnati ta nemo dalilai da yasa aka yi wannan kisa, sai dai kash tabbas kowa yana da damuwa a cikin zuciyarsa sakamakon su ba a iya munafunta su, sakamakon an ce mutumin dan wata kungiya ne masu kisan juna wanda idan suka saka rigar just do it to tabbas da abin da suka gana ma sai sun aikata, ba mu iya hana su aikatawa sai dai sun ga mutane sun musu yawa ne ko kuma su dai a ragas. To wannan mutumin ya kashe ummita sakamakon wasu dalilai da dama, sai dai kashi tabbas wannan mutumin ya kamata gwamnati ta hukunta shi, inda mutane da dama suke kalubalantar wannan mutumin sakamakon ya yi kisa amma ko a zuciyarsa bacin ya kashe ummita ya tsaya ne a ɗakin da ya kashe ta har da jami'an tsaro suka farga suka zo suka yi masa kamun, inda mutane da dama da sun farga suka ce tabbas sai sun masa fata-fata sakamakon abin da ya aikata, su ma sai sun nuna mishi tabbas ba shi kadai ne mugu ba a duniya baki daya, sakamakon inda ya nuna tabbas shi jan wuya ne a cikin kasar da ba tasa ba. Ya nuna gwamnati cewa tabbas shi ya yi kisa ne a bisa dalilai, sai dai kash tabbas wannan rayuwa akwai damuwa, inda iyayen ummita sun ka riga suka shagalta da irin wannan kashe kuɗi da duniya take faɗa musu. A hirarrakin da aka yi tabbas an samu wasu kalubalai da dama a masana'antar sakamakon shafukan da suka dinga yi inda suka shiga mota suna wasu bidiyo. Tabbas wannan sun daɗe da suna soyayya kuma sun shaƙu da juna. Idan yana